wallahi aikuwa ta yi aka mata kare yanzu haka mazin da jini sosai kuma ana bukatar jini mai da mama hana da aka yi haka ta faru wallahi ba ruwa na laifin malami shi ne na ce masa shi ba komai da aita laifin malami shi ne na ce a kata asibiti ya ce a'a a kira unguwar zoma kin san halin malam da son kuɗi yanzu irin faɗakarwa da ake yi ai bai kamata haka ya kasance kamata kana ganin mutum ya shiga wannan yanayi sai ka darzayo ka me haka na wancan maganar da zai yi duk irin faɗakar wannan da ake yi duk abin da ya taso a dinga zuwa asibiti za ta ɗora miki yanzu mu fara daga laifin malami pick up an action ba ruwa na laifin malami kin san halin malam da son kuɗi sai da na ce a kawo ta asibiti ya ce a'a shi ne ya ɗauko unguwar zoma taimata ba yanzu duk irin faɗakarwar da ake yi na cewa idan abu ya taso irin haka garzayo ka kawo mutum asibiti kuma za ku bari haka ta kasance a gida maimaita pick up an action yanzu duk irin faɗakarwar da ake yi da idan abu ya taso ka garzayo ka kawo mutum a asibiti za ku bari wannan abin ya faru a gida wallahi yar abokinsa ce ya kawo ni ya ce ga ta nan haihuwa za ta yi ku kula da ita to abin ya zo da abin ya taso shi ne fa na ce a kai da asibiti kin rage ba shi shi ke ba damuwa na so Allah ya sauya